'Yan bindiga sun kashe wani ɗan kasuwa a jihar Kaduna. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan kai sabo ne a wannan channel kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake yin sa. Da fatan za a danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. An bayyana sunan marigayin ɗan kasuwan Malam Jafaru Bello. Kafar sadarwa ta Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigan sun kai masa hari ne a lokacin da ya tafi gonarsa da ke wani gari mai suna Goluwa a safiyar ranar Laraba. An kuma gano cewa 'yan bindigan sun yi awon gaba da wasu manoma uku a gonar nasa a ranar da suka yi wannan aika-aika. An tabbatar da 'yan bindigar sun kashe wannan ɗan kasuwa a garin Udawa da ke iyaka da ƙaramar hukumar birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Babu shakka wani jagora a garin mai suna Malam Muhammadu Umaru ya tabbatar wa majiyar afkuwar lamarin, ya ce kuma wanda abin ya afku da shi makwabcinsa ne. Malam Umaru ya ce irin wannan abun bai taɓa faruwa ba, ta baya suka farmake shi har suka ci galaba a kan shi suka kashe shi. Malam Jafaru dai makwabcina ne kuma ɗan kasuwa ne mai mata 4 da 'ya'ya 12. 'Yan bindigan sun masa kisan rashin tausayi a gonarsa a safiyar ranar Laraba, sannan kuma sun yi awon gaba da wasu manoma ukun daga gonarsa. Ya ci gaba da cewa 'yan bindigan sukan harbe waɗanda suka kama ne, amma a yanzu yankan rago suke musu, wanda hakan ya jefa al'ummar wannan ƙauye cikin damuwa. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Umar Musa Muri ya ce ba zai iya tabbatar da afkuwar lamarin ba a lokacin da aka tuntube shi. Hakan ya biyo bayan neman wayar mai magana da yawun rundunar 'yan sandan da aka nema ba a samu ba. Ƙaramar hukumar Cikum tana ɗaya daga cikin garuruwa da suke fama da matsalolin 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. Fatan mu anan Allah ya taƙaita wa bayansa. A nan muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa. Mun gode.